ina ai alƙur'an ba wannan magana kawai gidanku zaki tafi billahi allazi na sake ki. Salamu alaikum. Baba ina kwana? An tashi lafiya? Ina ai wallahi bai yiwa. Ga lafiya lau wallahi shiga munan mata. Wallahi kwa bai yiwa. Ka ba mu miliyan 1? Yal albarka. An gode alsaka da alkhairi baba. An gode. Yal albarka. An gode. Alsaka da alkhairi. Yai, baba. An gode. Ina zaki kuma? To ba ka sake ni ba ina ba ni ka sake ni. In banza a kin ga ke yal albarka ce kuma kina da mutunci ƴaƴan mutunci ne gidanku ai kawai bai yiwa kawai shikenan ai dama kawai zaule ki nake. Zaulaya ce amma bari ki ji in kin tafi dan bantal uba nake dan daga yau ni zan ringa miki wanki kawai mu je shikenan.